rahmatullahi. ta'aziyya da gida don kamar yadda kai ta'aziyya gida ne ni a wuri na wanda suke gaba gare ka da shi ne mai gidanta wanda ta rasu wanda gani ne a wuri shi duka na gani ga babban yayan mu can yanzu yana gefe su wanda ji mai ɗaya yin gidanta su ba shi ne muke tare mu duka a nan gidan aka rike kuma gaskiya gida ne dama na ilimi shi kakanmu ko babu kafin ya koma ga Allah kowa sai da ya masa tarbiyya ta ilimi kuma ba dama shi duk harkarsa da yake yi ta nema ka same shi ba kuma baya tare da wani littafi ko wani abu yana duba kuma in ya zo gida haka yake cikin haka ilimi tun muna muri gidan muke kwana mu tashi mu ci abinci ba wani tsangwama domin anguwar babu kamarsa a cikin dukiya da sauransa da haka gidan ya zama wata cibiya ce da za a je a yi karatu kuma a ci abinci kuma bayan mun ci abincin ma a bamu ko biyu na kashe domin haka ne da sauransu kuma mu je sallah ba wasa in muka zo kuka gudo kun zo kuka kwanta asuba ta yi to zai zo ya tashi garin gudu ma wani lokaci cikin kaya ba dan da an ji motsin sa muna baka ba wasa har ma a dan gudu ke ka mun da shi dakta ne duka sallah ta habibu yayi ne su haka shi kuma honorable ne akwala shi ne ɗanta can duka ƴaƴanta da sauransu shi ne mahaifinsu kuma alhamdulillahi yaya alhaji kabir an aiki wato waɗanda suke yara waɗanda suke masu hankali shi inda kake ganin su haka duk wasu abubuwa da suka shafe mu ko malam zai shigo kai duk da dai shi ɗan siyasa ne babba amma dai ba shi da ɗaurewar kai zai zo mai mu'amala da sauransu retreat ɗin da muka yi ma mai gida ya zo wurin sai na 'yan agaji sai da ya zo kuma ya ba mu gudunmuwa ga shi na ta yaya al'umma kamar inda gidan ya yi in aka ce a kira injiniyoyin da gidan nan ya yi ba za a iya sanin adadin su kowa kuma ba a san iya adadin da suke cin abinci a ƙarƙashin wannan sana'a ba muna fatan Allah ya ji kan alhaji Allah ya sa ya dukkan mahaifanmu da suka koma ga Allah
maza da mata Allah ya gafarta gaskiya shi ya zo rana tsaka ma ya ci gadon sunan alhaji duk kuma ku fito da wannan sunan mai akwalawa in an ji ana ganin sai ba shi bane shi kawai ya ci gado ne yanzu suna ɗauka wai motar sa ce akwalan aka tura da shi asalin mai akwalan ba akwalan ba ce kawai ana faɗa ne da ce in ya tara su motocin da aka dinga jera su daga cikin nan gari sai su kai gada boci ɗaya a nan ɗaya a nan ana gyarawa a tayar da wannan titiri a tayar da haka muka zo inda muka tattara sai da muka zama Allah ya saka ba za mu manta da wannan gida Allah ya saka Allah ya bayan malam ya turo da safe da kuma shi mai gidan ya zo daga Gombe ya ce kuma mu da so za mu zo da